سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a wannan bigire mai albarka a wannan zawiya tamu mai albarka ta maulon mushafaran dan kuma radiyallahu ta'ala anhu a cikin wannan gari tamu ta Bauchi a ta Malam Goje domin gudanar da muhadara don faɗi kuma wato martani da aka yi wato martani wani bawan Allah da kuma wata matsiyaciya kafira da ta yi zagi da batanci wa shugaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wanda mu musulmai ba za mu iya yafewa ba za mu yi haƙuri ba, wanda wasu yan uwa suka ɗauki mataki wanda ya zama wani abu daban. Amma kafin mu yi nisa za mu gayyaci wato ɗaya daga cikin yan uwa da buɗe mana taro da addu'a. Za mu kira wato malam Yakubu Yunusa su buɗe mana taro da addu'a a takaice. فاتحة ساعة الفاتحة. الحمد لله. الله يسعدك على الخير. إن شاء الله zamu je a gurguje saboda yanayin lokaci. Zamu gaici alarama malam Abdulrahman Ahmad zai karanta mana wasu ayoyin Alƙur'ani mai girma. Malam Abdulrahman, bismillah. ستأرم من الفكرة يداو تنمى سبودا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطعه فآذره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Allah ya saka da alkhairi. Allah ba mu albarka Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda aka bude taro da addu'a, aka kuma karanta mana ayoyin Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda a farko na fara shimfiɗa wannan muhadara za a yi shi ne
kan wannan abubuwa guda 2 zuwa 3. Wato na farko wannan batanci da wannan kafira ta yi wa shugaban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wadda duniya ta sani da musulmi da wanda ba musulmi ba a taba annabin kyali, kuma hadarar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ba ta jiran umarni. Wato ballantana a ce sai an jira hukuncin wani sarki ko wani gwamna ko wani shugaban ƙasa ko wani sanata, balle dan majalisa na tarayya ko na jiha. Ba mu bukatan kowa ya ba mu umarni. Hadarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta fi karfin wannan, dan haka ba za mu kyale ba. Dan haka ƴan uwa da suka ɗauki mataki, hukuncin da suka yi akan ta yayi daidai. Sannan ana cikin wannan hali wanda duniya ta sani, ittifakan bangaren musulmai da bangaren sufaye, wato bangaren mutadarika da bangaren shi'a da bangaren izala, kowa ya sani an haɗu ittifaki, babu ja a ciki. Wato abinda aka yi ba laifi ba ne. Sai kuma ga wani bawan Allah wanda yake kiran kansa malami, wato Ahmad dan Abubakar Gumi, ya fito yana wato kaman ba da kariya mai ita wannan kafira da ta yi batanci wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya zamo saniyan waye, wanda kowa ya sani kwanan nan bai jima ba a wannan zawiya tamu wayannan jigajigan malamai da suke zaune sun haɗu sun yi masa raddi akan wani batanci da shi a karan kansa, ko kuma wani rashin ladabi da ya yi a halarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai gashi kuma yau ko kuma a wannan kwanaki an yi batanci wa manzo Allah, an zage shi domin an ɗauki mataki, ya fito yana ce ba a yi daidai ba, wato kamar yana ba ta kariya, kuma wanda kowa ya sani irin kasassaban da yake yi cikin halarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan addini tamu ta musulunci, hadda bangaren iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka waɗannan malamai da suke zaune ba ɓoyayyu ba ne. Akwai Sayyidi Muhammad Nasir dan Maulana Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa, wato Nasiru Sunnati. Akwai Imam Sheikh Sayyidi Malam Junaidu Abubakar Siddiq, wato limamin masallacin Juma'a ta Al-Irfan afwan, wanda yake zaune a wannan digire mai albarka. Sannan akwai Sayyidi Malam Burhanuddin Maulana Sheikh Aminu Malam Goje rahimahullah, wanda shine kusan mai masaukin baki, gashi a zaune a wannan bigire. Sannan akwai kakakin faida, wato Sayyidi Malam Muhammad Hadi Musa, wanda yake zaune. Sannan akwai Sheikh Malam Abul Fatihi Asani Attijani Asadul Faida, wanda shi ma yana nan a tafe. Su za su gabatar da wannan muhadara mai albarka, wanda Allah ya saka musu da alkhairi, wanda kowa ya san su wayannan matasa irin jan aiki da suke yi a cikin gida tamu ta Najeriya da ma sassan wannan kasa tamu, a sassan wannan nahiya tamu ta Afirka, wurin kariya wa janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan dariƙa tamu da wannan faila ta Maulana Sheikh Ibrahim Yasir Allah ta'ala. Insha Allah malamin da zai fara gabatar da wannan muhadara za mu gayyaci, na'am afwa, kafin mu bada abun magana malamin da zai gabatar da wannan muhadara ta farko, za mu gayyaci Malam Imam Shafi'i, zai karanta mana wasu baitoci a cikin diwanin Maulana Sahibul Waqti Sheikh Ibrahim Yasir Allah ta'ala. Malam Imam Shafi'i, bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح القاسم وعلى اله وصحبه وسلم. Bazan cikin ba, namu yi caji ne ma zuwa nan malamai namu, saboda da majalan Shehu Ibrahim ne. Ibrahim kuma an taɓa manzan Allah baya kai, saboda an yi caji yana ga abin da zai fito daga bakin su ba na wasa ba. Saboda haka
da muke nan mun ba mu yadda da wannan abu ko kuma ba za mu yadda da wannan abu. Alayhi salatullahi summa salamuhu salatan turafina ila zikri wa nurbi Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. رسول إله العالمين تعالى قديمك يا رسول تعالى الله. الله محمد رسول قديمك يا رسول فلا أرى فقيرا إلى غير الإله تعالى الله. الله محمد رسول قديم بأقصى الغرب يدعو محمد وليس يرى غير الرسول سمالا الله. الله محمد رسول قديم الثواب الباب وهو مؤمل إيابا كريما وخير عطالا الله. لا إله إلا الله محمد رسول محمد محمود محمد آمد محمد كتاب الحبيب المقدم الله. محمد رسول محمد عاقب وهو مصطفى بشير نذير ديك من أي ديك من الله. محمد رسول تذكر عندي غير أماد إنني أراجي من هادي العباد منال الله. محمد رسول وهبه على مقدار كفيك مصطفى البرايا أتى الله يكاف زوالا الله. محمد رسول وفي كل حي قد خففت بنيمة وإني كشاش قد أروم نوالا الله. محمد رسول عليك صلاة الله ثم سلامه وتشمل أصحاب النبي وآل الله. النبي عليه صلاة الله ثم سلامه يزول أذى من آن منك زواله الله. محمد رسول عليك صلاة الله ثم سلامه يتم لبرهام الحقير وصاله الله. محمد رسول عليه صلاة الله ثم سلامه يبيد أدو والدين منك قتاله الله. محمد رسول عليه صلاة الله ثم سلامه يكون أدو والشد منك وباله الله. محمد رسول عليه صلاة الله ثم سلامه متى لاح من فوق السماء هلاله الله. محمد رسول عليه صلاة
صلاة الله ثم سلامه بها السسل أصحاب درا وآله الله محمد رسول عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تراقينا إلى الذكر والحب الله محمد رسول الله عليه السلام اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبق والكاتب لما سبقنا سبقك لك ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Imam Shafi Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara taraki, Allah ya ba mu albarkan shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna maraba Sheikh Malam Abu Fatihi zuwa kuma dawa wannan wakili mai albarka. Insha Allah a gurguje kamar yadda muka sanar, duk wanda za su gabatar da wannan muhadara su ne. Insha Allah za mu je ga malami na farko wanda zai gabatar mana da wannan muhadara. Za mu gayyaci Sheikh Imam Malam Junaidu Abubakar Siddiq, shi ne gabatar mana da wannan muhadara farko insha Allah a wannan gari mai albarka. Rasulullah tafadhal. Masha Allah. التكبير التكبير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. أما بعد من malamai wanda muke tare da su a wannan zawiya mai albarka, zawiyar Maulana Sheikh Dan Umma Malam Goje, a zawiyar Sheikh Burhanuddin, wadda matasa suka taru domin gabatar da muhabara na musamman a wannan rana mai albarka, wanda taken muhadarar shine ba da kariya ga sayyidina Rasulullah. Ga manya-manyan malamai ya hada da Sheikhul Hadi kakakin Faiba, fara da gefe nan da Sheikh Burhanuddin da Sheikh Muhammadun Nasir da Sheikh Abul Fatih. Da wannan zama duk wanda ya ga waɗannan gwarazan matasa baradan manzon Allah sun taru, to ka riga da ka san da a buga karama ne na ba da kariya ga manzon Allah. Gwaraza ne da suka ba da rayuwansu da lokacinsu domin su ɗaukaka addinin Allah, su yada addinin musulunci, su ɗaukaka tafarkin gyaran zuciya na sufaye, su yada ɗariƙar Shehu Ahmadu Tijani, su yada faidon Maulana Shehul Islam. Mun samu kanmu a saka mai wahala, mai daga hankali da alhini da damuwa da takaici na wasu ɓata gari da suke ganganta batanci ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan batanci
ya bi jikin wasu da yawa har ya zamo tsara, ya zamo faɗan albarkacin baki. Duk wanda ya so zai iya ya busa abin magana ya faɗi abin da yake so a janabin da yake kowane janabi tsarki shine janabin shugaban Annabi Muhammad. Ya jawo wata kafira a jihar Sokoto, garin Shehu Usman ibn Fodiyo, ta fito ta yi maganganu na batanci, wanda ma ya shiga maganganu na batanci a sham ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya tayar da hankalin abokan gaba gabaki, ya tayar da hankalin masoya gabaki ɗayansu, masoyan annabi gaba ɗaya hankalin su ya tashi ko ina, saboda an taɓa shugaban mu Annabi Muhammad. Raddi daban-daban ya gudana daga dukkanin waɗannan malamai da muke tare da su a nan domin ba da kariya ga manzan Allah. Dan duk wanda za a taɓa manzan Allah ya ja baki ya yi kurum, to wannan ba mumini ba ne, ba yi da imani. Duk wanda za a taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ji kaman wani abu ne mai sauki, to wannan ya tuhumi imaninsa. Duk wanda za a taɓa manzan Allah ya tsaya yana tunanin wata ƙa'ida ta bil'adama ko doka ta bil'adama, ya mance da wanda aka taɓa ɗin, to wannan ya tuhumi imaninsa. Abinda Allah Ubangiji ya gini zuciyar duk wani mumini da shi shine qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa ashiratukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadun fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi. Allah ya ce inda ƴaƴanku, iyayenku, ‘ya'yanku da matayenku da danginku da dukiyoyinku da duk abin da kuka mallaka za ku fifita su akan Allah da manzon Allah da jihadi domin ɗaukaka kalman Allah da manzon Allah. Allah ya ce fatarabbasu, ku jira. Wannan jira ne na tashin hankali da bala'i. Fatarabbasu, ku jira hatta ya'ti Allahu bi amrihi, sai Allah ya turo hukuncinsa wanda ba yi da dama. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci cikin ingantaccen hadisin Muslim suna tafe da sayyiduna Umar, ya kama hannun sayyiduna Umar ya ce, ya Umar, wallazi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ɗayan ku ba zai zama mumini ba sai ya zo fiye da ƴaƴansa da mutane gabaki daya. Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullah, wallahi ina son ka fiye da ƴaƴana da matana da duk mutanen duniya gabaki ɗaya sai ran da take kirjina. Annabi ya ce, imanin ka bai cika ba ya Umar. Na rantse da wanda rai da yake hannunsa, imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai ya so ni fiye da ran da take tsakanin hakarkarinsa. Sayyidina Umar ya ce, wallahi yanzu ina son ka fiye da ran da yake tsakanin hakarkari na guda biyu. Annabi ya ce, al'ana ya Umar, al'ana ya Umar. To son manzon Allah fiye da 'ya'ya da mata da dukiya da rayuwa, wato wani abu ne azim mai girma, mai girman da ba zai misaltu ba. Sabila da ko dukiyanka aka taba, ingantaccen hadisi ne, man kutila duna malihi fa huwa shahidun. Dukiyanka aka zo da a taba, to Allah bai yarda wai an zo da a taba dukiyanka ka zauna ka ce Allah ya isa ba. Ka tashi ka yi iya kokarin ka ayi gwagwarmaya. Idan an kashe ka akan dukiyanka ma shahada kai. Balle iyayenka, wani ya zo zai keta alfarman mahaifiyanka, zai yi zina da mahaifiyanka kila a gaban gidanka, sai ka zauna kana ce Allah ya isa mu, ko ka yi gudu ka ce bari ka je ka faɗa ma polisawa saboda kar ka ɗauki doka a hannunka. Kaga ka zama jakin jakunai kenan, ko ka zama dabbar dabbobi. Za ka ba da iya kariya idan an ɗauki ranka a tsakanin nan,
ko babu komai za ka je gaban Allah sunanka mai kara alfarman iyayenka. Idan wani ya zo ya kama ka da kokuwa ɗan fashi, ka kama shi da kokuwa, kuna faɗa katakar har ka yi galba a kansa ka hallaka shi, ba za a rubuta maka kayi laifi ba. Idan shi ya yi galba a kanka ya hallaka ka, to za a rubuta maka shahada ne, sabila da kare ranka. To Allah Ubangiji ya kalubalanci mutane da su kare annabi fiye da dukiya da iyaye da mata da 'ya'ya da dangi har fiye da ranka. Alfazazi ya ce fadainahu bil abwahi law kana yuftara fa kullum bihi ba'd ad-dalali qad ihtada. Za mu faishi annabi da rayukan mu dukkan mutanen duniya idan an hada an kawo shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kai ya faishi ran annabi shi ɗayan sa sallallahu alaihi wasallam. Tun daga annabi Adam har a busa ƙaho, in za a tara dukkan rayukan mutanen duniya bai kai ya faishi ran annabi Muhammadu shi kaɗansa ba. Saboda haka idan da za mu kare akan kare martaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi ba mu biya manzan Allah ba. Duk abin da za mu daga ido mu gani na imani da musulunci da addini da sanin Allah da sanin mutuntakan kanmu da kanmu ya faru ne ta dalilin zuwan manzan Allah. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعضاء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. الله يقول كنتنا لنعمة الله يمكم إذ كنتم أعضاء لوكا تشكا كنتي أبو كنكا بنجونا أما سبو دزوا مزان الله فألف بين قلوبكم الله يديد تسكان زكاتكم وكنتم على شفا حفرة من النار كنا غابا مجا فأنقذكم منها الله يتورو النبي يكاوم كدوكي يتشيتوكو. وان صحابينا فدا ومزان الله والله لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا والله إن بعدن كيبا يا رسول الله دا بمشريو با والله إن بعدن كيبا دا بمي صدقة بدا بمي صلى با إن بعدن كيبا دا ينزو دمو دا إيايم منا بوتن gumaka muna bautan tsumburbura ba mu ma san yaya za mu yi. Annabi shi ya shirya da mu. Dan haka da me za mu biya manzan Allah, ba mu da abin da za mu biya manzan Allah. Ko da a ce mun ɗauko ranmu mun mika shi ga manzan Allah ba mu biya manzan Allah ba. Sallallahu alaihi wasallam. To taba alfurman manzan Allah wani abu ne da ya kece hankali a gurin mumini. Sabila da annabi mahallinsa ba hankali bane, mahallin annabi zuciya ne. Zuciya kuma hankali shine yake tunani, yake tafakkuri idan wani abu ya zo masa sai ya auna abin ya ga positive da negative na abu. Amma ka'ida ta zuciya, zuciya ita kurma ce ita akan abin da take so, ba ta gane komai. Menene al-Busiri yake faɗa mana? أدتك حالي لا سري بمستتر عن الوشاة ولا داني بمنحسم ما حتى للنصح لكن لست أصمه إن المحب عن الوزال في سمم إن اتهمت نسيح الشيء في عضل والشيء أبعد في نصح عن التهم. yace kai ne zargina kan son annabi da ni da kai state din mu ba ɗaya bane. Adaka haliya na ketare ka la sunni mustatirin an al-wishati wala da'i bi munhasib, cuta na ba zai kare ka na wannan soyayya. Mahattalin nusa kana mun nasiha kai ba ka kula ka nusu ba, soyayya zai halakar da kai. Lakin lasu asma'uhu ai ban jin kama innal muhibba sabila da shi mai soyayya anil uzali dangane da masu zarginsa suna ce masa bayi da hankali fi san me kan zama kurmani. Ordinary ma soyayya kenan na jummai da talatu da kande da ladidi da wance da wance da wance, wannan soyayya yakan kurumtar da zuciya. Ina ga soyayyar manzon Allah. Ahmad Shauki yace ya la'ibi fi hawa wal hawa qadaru law shaffaqa al wajdu lam ta'zir wa lam talu. To anan wato lokacin da aka yi batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wai ana jiran hankali yayi jojin bane ya gane wai yanzu ya za a yi me zan yi wani dabara zan yi ma wa zan faɗa. A'a an riga an taba nutfatu da'afi ne na ɗan adam shine zuciyarsa. An taɓa zuciya ne, saboda haka zuciya shi kuma ne bai san yare, bai san wani yare ba, shi yarensa kenan abin da yake so.
ko da a ce masoyinsa zai shiga cikin wuta ne to yakan mayar da wutar ita ce aljanna, sabila da masoyinsa yana cikin wutan, sabila da soyayya yakan kurumtar yakan makanta. To lokacin da aka yi sakaci waɗanda suke ɓatanci ga annabi ya zamanto sun samu rahusa a ƙasan musulmi, arewan Najeriya dai 87% na 'yan arewacin Najeriya musulmai ne, ko ce 97, amma aka samu waɗanda suke sakun baki akan manzan Allah. Na sakun baki wani miki ne da yakan yi miki ma zuciya ta yanda babu yanda za a yi ka iya magance wannan abu. Wallahi ranar da na ji audio na zance da ashar ɗin da wannan matan ta yi, wallahi Allah ya isa na faɗa ma wanda ya tura ni. Allah ya isa na faɗa. Sabila da wato yakan kama akalan imani ya jijjiga akan kafa kai mumini din kai masoyin annabi, yakan kama akalan imanin kai ya jijjiga, ya saka ka kana wani sake-sake kana tuna abin da bai kamata ka tuna ba, sai ka yi ta istighfari, astaghfirullah, yau ni ne nake irin wannan tunanin akan manzon Allah. Shigarwa mutum yake yi da viruses a cikin zuciyar shi, baka san yadda za ka yi ka magance wannan. Shi yasa wanda ya taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin al'umma virus ne shi, kashe shi shine kawai abinda malamai suka yi ijma'i a kai. A kashe shi kuma ba yi da alaka wai sai wani, ko musulmi ne ya taba manzon Allah a kashe shi, ba wai sai Kirista ba. Ko uwarka ce ta taba manzon Allah kama kanta ka balla duk makamin iyaye da Allah ubangiji yace in ma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wa la tanharhuma wa qul lahumu qawlan kariman waghfir lahumu janaha dhilli min ar-rahmah wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani. To idan suka taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun sauka a layi kawai lokacin jinin su ya hallata, ko uwa ko uba ko da ko waye. Mu je mu tambayi ma'arik na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sahabi yakan fito yana neman ɗansa ruwa a jalla, ɗan da ya san yana gaba da manzon Allah a fagen yaki, yana ce wallahi ina fifita na kashe shi akan na kashe wani kafiri. Ɗanka a gurin yaki ka gare soyayya tsakanin ɗa da uba, to uba yana neman ɗansa ya hallaka sabila da ɗan bai bi manzon Allah ba. Ɗa yana neman ubansa a fagen yaki, inda zai yi karo da shi zai kau da shi. Ya sai ina Umar ya ce dangane da ashabu ne wanda aka ribace su a Badar, ya ce ya Rasulullah, ni shawari na akan su shine a ba mu abin da za mu wato mu kashe duk wanda wane yana da dan uwa wane yana da dan uwa wane yana da dan uwa wane, to a ba mu kowa makani ya hallaka dan uwansa da kansa sabila da addinin ya fi mana komai, ya fi jini ya fi komai. Ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw lil walidayni wal aqrabin in yakun faqiran aw ghaniyan fallahu awla bihima wala tattabi'ul hawa an ta'dilu. Ka zabi Allah da manzon Allah akan uwa da uba da ɗa da dangi da kowa. Wanda ya taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka jaman layi kawai. Saboda haka a gurguje sabila da mintocin takaitattu ne, ina da saura minti 5. To ina kira ga duniya gaba ɗaya su sani babu wani zaman lafiyan da zai rage a duniya in an taɓa manzan Allah. Babu shi, ba zaman lafiya idan ya rage an taɓa manzan Allah. Babu wani kiyaye doka cikin al'umman da za a nake ta manzan Allah. Wannan dokan sunansa balau, da a karya wannan dokan. Babu wani hukuma a cikin al'umman da za a taba manzan Allah, hukuman ta zo tana lallaba wanda ya taba manzan Allah din, ana ɗaukansa ana kai shi kotu, ana mayar da shi firzina, ana ba shi abinci yana ci, ana lallaba shi. A nan Najeriya a 2019 masu satan akwatin zaɓe Buhari ya ce duk wanda ya saci akwatin zaɓe a harbe shi. An ce a kai shi police station? An ce a kai shi kotu? Wato ashe akwai wata doka
wanda ta fito ne daga ra'asul amri, wanda kawai in yace a kashe ka to abin ya fi karfin kotu, ya fi karfin wani dan sanda, ya fi karfin wani, yace kawai a kashe. Kuma akwai wanda suka saci akwatin zaben aka harbe su suka mutu, ba maganar kotu. To zagin manzon Allah ne ya zama wani abu mai arha. A'a a kai wa principal, daga principal a kai gun yan sanda, daga gun yan sanda a je gurbi. Haka wannan shamu dorin jahilun ma'lumun nifaq yake fadi, da su yake fada wai mai tayi in ji Ahmadu Gumi kashe darajar sabisa ta dujitu sat min fawqil ardi ma laha min qarar. Wannan ya ishe ka shine sakamakon duk wanda taba martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamo shinan su, ya zamo ɗabi'ar su. Wai a'a dan me za a ɗauki doka a hannu, waɗannan matasa lokacin da wannan ta yi wannan batanci a je a faɗa wa principal ya je gurin yan sanda, abu ya je gurin sultan, sai sultan ya ce mata a mata kashedi a ce ta daina, wai a yi mata kashedi a ce ta daina. Yanzu kai imaninka a wannan gejin yake wai wanda ya zaki manzan Allah sai ma ka kira an masa kashe? Ai kashe sa kenan su gana da takobi kawai. Kashe sa kenan su gana da takobi. Yaya sahabban manzan Allah suke? Me al-Imam al-Busi da yake faɗa mana cikin babi akan jihadin manzan Allah. Ra'at qulubal ida'an ba'u bi isati. Kanaba'atin ajfalat buflan min al-ghanam. والغل فرارا فكادوا يكبدون بها أشلاء أشالت مع الإكبان والرخب. كو يا الصحابي سكة تمدي الليالي ولا يدرون عدتها ما لم تكن من ليالي أشهر الحرم. يجر بحر خميس فوق سابحة من كل منتدب لله فمهتسب مسؤول مستأصل للكفر مصطلين. duk bai san manzon Allah ba za a taba manzon Allah ya tsaya ya ce yana kira ba. Allah su sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, su sayyiduna Khalid ibn Walid, waɗanda za a yi wargi a gaban manzon Allah suna bari suna yararin gumi suna jiran annabi ya ce musu su balla wanda ya kawai jiran umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke yi. Kai ka zo cikin al'umman da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mata da musulunci, al'umman da su abinda ya sa ba Najeriya wannan shekartakan ba zai yi ba. Wato sufaye ne suka kafa tubalin kasa. Sufaye ne, Shehu Usman dan Fodiyo Bakadiri, Shehu Abdullahi Gwandu Bakadiri, Muhammadu Bello Batijani, daula ce ta sufaye ta Asha'ira. Shi yasa da manzon Allah ba zai yi ba. Shi yasa aka rinjayo waɗanda ma suke mai da martaban manzon Allah ba kuma ba suka dawo su ma suna rakiyan inna sako garin mu da nisa min iso a'a. Ai duk abin da suke faɗa na cewa an taɓa wani manzon Allah ai irin halin munafikai ne waya kununa ta'a fa idza kharaju min indika bayyata ta'ifatun minhum ghayra allati taqum. Ai shine da su nuna maka dan ne an taɓa manzon Allah amma an da su zauna a tsakanin su suna mutum da suna ce gaskiya abin nan bai dace ba, sabila da mutane da yawa daga cikin waɗanda suke da'awan salafiya suna da wannan virus ɗin a cikin zuciyarsu. Mu fa a ka'idar mu gurin sufa in an ce wannan hujja da suke kawo na cewa iyayen annabi yan wuta ne, mu a gurin mu zagin manzon Allah. Zagin Abu Dalib mu a gurin mu zagin manzon Allah ne. Cewa ma annabi mutum ne kamar kowa mu a gurin mu zagin manzon Allah ne. Sabila da zagin manzon Allah ba irin zagi na bane da zagin ka da zagin ma nasu da zagin malam Ahmad Fati da zagin malam Qur'an da zagin ba irin ke bane. Akwai maganar da kidan ni in ka faɗa min kayi bane ne, amma in ka faɗa wa manzon Allah jinin ka ya halatta. Da ka zo wani ya zo yana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai wani ya zo ya ce waye kuma manzon Allah, wannan sigan na cewa waye kuma manzon Allah, zagin manzon Allah, zagin manzon Allah. Saboda haka zan dunkula maganganu na sabila da mun tsara ka'idar za a yi minti 20 ne sabila da takaita karatu. Ina kira zuwa ga wato hukuma musamman na jihar Kaduna, dan ban taɓo maganganun Ahmadu Gumi ba saboda na yi karatu da safe, kuma wannan karatu duka ya isa sassan duniya. Saboda haka akwai ɗan uwa da za su biyo kan wannan maudu'i din su tattauna wannan maudu'in yadda ya kamata gwargwadon mitoci da suke shi. Amma gwamnatin jihar Kaduna ta gaggauta ɗaukan mataki akan Ahmad Gumi dangane da maganganun da ya fito yayi
wanda wannan maganganu ya tunzura al'umma. Akwai wanda suna shirye-shiryen su kama zanga-zanga dangane da maganganun da ya yi. To gwamnati ta sa ido dangane da wannan maganganu, kuma ba mu tare da Ahmad Gumi dangane da wannan su'ul adabi da ya yi da kuma batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga ƙarshe Allah Ubangiji ya ƙara wa annabi daraja, ya ƙara ma annabi wasila, ya ƙara ma annabi fadila. Duk waɗanda suke taɓa manzan Allah, Allah ya fallasa su ya hallaka su. Masu goya musu baya, Allah ya fallasa su ya hallaka su. Duk shugaban da yake jin zai goyi bayan wannan abin, Allah ya hana masa mulkin Najeriya. Ko kansila Allah ya hana shi. Albarkan manzan Allah. Duk wanda zai so manzan Allah, ya bar mu so manzan Allah, duk zaluncin da zai mana to yana da arha. Wannan zalunci yana da arha matuka. Wani irin zalunci ne ba a mana? Ana kashe mutanenmu, ana hallaka mutanenmu, ana sace dukiyarmu, ana ƙona mutanenmu da ransu suna motsi, da a ƙona su da ransu. A nan Jos Plateau aka samu waɗanda suka tara almajiran shehi suka hallaka su, ya kai ga sun ɗauki, in akwai clip bidiyo da na gani, dutse suke ɗauka suna kwankwasa kawukan mutane da rayuwarsu. Amma ba a ji mun fito muna wallahi ba da mu yarda ba, wallahi mu a'a ba mu yi ba. Amma da aka taba manzon Allah an ga hakurin mu ya kare na fana sabri wa afna tajalludi in ji alfazazi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس بالحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Sheikh Imam Junaid, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara lafiya, Allah ya kara nisan kwana, Allah ya kara ɗaukaka. Albarkan shugaba sallallahu alaihi wa sallam. Ko yanzu kasuwa ya watse dan koli ya ci ba, sabila ga wannan sako kawai da malam Junaid ya isar, wallahi ta isa insha Allah. To amma akwai saura suna nan a baya. Insha Allah ne jawabi na gaba a gurguje za mu gayyaci Asir Malam Burhanuddin, shi zai gabatar mana da muhadara. Shi ne mai jawabi na biyu insha Allah, kafin mu je ga Sheikh Muhammad Nasir Sunnati wanda ne mai jawabi ga kamar insha Allah. Na to abuwa Shehu Muhammad Al-Hadi wato kakakin faida kenan. Insha Allah za mu mika abun magana wa Sheikh Malam Burhanuddin. Shi ne jawabi na gaba. Sheikh Burhanuddin. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره وامتداد العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin wato yanayi da cikin mu na wata kafira kamar da kowa ya sani, afuwar shafati ta zo ta yi zarbabiya ta taɓa wajen da Allah baya bari. Hausawa suna ce rashin sani ya fi gare duhu. Wallahi da ta san wane ne annabi Muhammadu, da tara mata dukiyar Amerika da Rasha da Germany da Faransa, wallahi ko a mafarki da ba za ta taɓa annabi Muhammadu ba. Shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam
من yadda maulan mushe ibrahim ne yake faɗa yana cewa bi kabbai ka rubuhul maliki duro wa usulu wa ghayru kalin fala bihi da kira riban halitta da hasarar su yana kafin annabi Muhammad yace duk wanda ba annabi ba to ko ba wanda biyu ba a samu a gare shi sai dai ya ba annabi ya samu haka mun yi mamaki ba mamaki cikin janibin shi wannan abubuwan wawa wanda ya fito yake ba da kariya gare ke ce wai wannan aiki da aka yi wautanci ne da dabbanci ba mamaki kuma da mamaki inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wato wa masalin kalimatin hadisatin a shajaratin hadisatin ujtisat min fawqil ardi ma laha min qarin yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabiti bil hayati dunya wa yudillu Allahu zalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha wato ba mamaki Allah ya ce misali mummunan kalma wato kamar mummunan bishiya ne wanda aka ɗora ta akan ƙasa wanda ba ta da wani matabbata duk abin da ya zo rushe ta ne ba mamaki wannan mutumi tsatsan da ya fito irin taɓargazan da babansa ya yi wa musulunci duk wanda ya zo a ƙasar nan da ya taɓargaza wa musulunci ne to ya biyo bayan garba gumu duk wanda ya zo ya biyo bayan garba gumu shi ya raba kawukan musulmi duka wallahi tallahi ya raba sallan juma'a ya raba sallan idi ya raba kamsin salawati ya sa wasu suka ɗauki iyayensu wanda kowa ya tashi ya ga uwansa ita ne makaranta na farko ita ya fara gani tana sallah amma ya zo suka kira iyayensu kafirai sabila da karantarwar garba gumi to dan ɗansa ya fito yana faɗan wannan magana wa jalibin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama babu mamaki shi a wautancinsa da yake ganin wai yana kafa hujja da wata aya wanda ba muhallin ta bane wai Allah ya subhanahu wataala ya ce wala tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku azan kaseera wa in tadbiru wa tattaqu fa dhalika lazim al Allah ya ce da mu ji cuta a wajen wanda aka ba su littafi kafin mu yahuda nasara da mu ji cuta a wajen mushrikai sai Allah ya ce amma kun yi hakuri kuka ji tsoron Allah wannan yana daga cikin manyan al'amari wai yana kafa hujja zagin annabi aka yi wai da hakuri aka yi wai ana ce wai dama Allah ya faɗa wai Allah ya faɗa Qur'ani wai dama da a zagi Allah a'udhu billahi haka bai faɗa ba wanda da Allah ya ce wala tasmu min allazina utul kitaba min wai dama da a zagi Allah da a zagi manzo Allah wai so kuke kai salati wa Allah ai wa annabi ai dama Allah faɗa a'udhu billahi minash shaitanir rajim a'udhu billahi wai musulmi ne yake faɗa wannan magana ya manta da Qur'ani ne ko kuka ce yana cikin innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahum Allahu dunya wal akhirah wa adalahum azabun muhina Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wanda suke cutar Allah da manzo Allah tsinannu ne duniya da lahira to bai san yana daga ci ba tsinan ne wallahi duk wanda da ta ba din kana cin fasafai ne ba Allah yake cewa minhumul lazina yuzuna nabiyya duka da yau da munafikai yake wa yaquluna huwa uzun khairul lakum Allah ya ce a cikin munafikai akwai masu cutar annabi Muhammad suna ce mu bar maganarsa wai annabi kun ne yanzu da shi abin da kuke faɗa ya ba ku labari Allah ya ce wannan kunnen ya fi yu'minu billahi wa lil mu'minina wa rahmatuhu lil ladina amanu minkum sabila da haka abin da mu tafi kai nake so mu gani wannan abin da matasa suka yi na kai ta lahira da suke wannan haka yake a musulunci ittifaqan ka je ka duba qadi na ashafa na imamu qadiriyya ya faɗa kamar da shauji ne yake faɗa a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga da a zo ana magana akan sa cewa ya annabi kai da ne kuma kisa kashi ka dai to imamu qadi yace abin da su imamu maliku suka bada fatawa su imam shafi'i abu hanifa da shauran magabata cewa suka yi da mutum da ya ce rigan annabi da datti suka ce murtaddi ne shi riga ba sabi a darajar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma suka ce da ana cikin sifar ta manzon Allah mai kyan hanci mai kyan ido mai kyan gira mai habare zara
kawai aka ce sai wani mutumi mummuna ya zo wucewa ya ce ai kama yake da wani suka ce gwada wannan mutum suka ce wannan kafiri ne kuma hukuncin kisa ne a kansa kaga ba lafazin zagi bane wannan sama da shekara 300 da wani abu aka yanke wannan hukunci wanda ba a yi su a ilimi ba kuma wallahi ba za a yi su ba suka faɗa haka kuma sun ɗauko wannan ne idan ka je ka duba sababin nuzul na ayan nan da Allah yake cewa in da'i fatani min al-mu'minina tatalu wa aslihu bainahuma bil adl Allah subhanahu wa ta'ala yace fa in bagati yawma alal umri fa qatilil lati tafiya ila amrillah wannan sababin ayan annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin ana zaman Madina ya zo wucewa akan alfadarinsa sai kawai Abdullahi bin Ubay bin Sulul shugaban munafikai sai alfadarin annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi bawali sabai suna zaune da kuma Abdullahi bin Ubay shugaban munafikai da wasu daga cikin munafikai da kuma sabai na gaskiya da ta yi bawali sai kawai Abdullahi bin Ubay ya dauki hancin sa ya toshe ya ga sai kuma shauran abokansa munafikai suka toshe sai kawai wani sahabi ya dauki takalmi ya bigi bakinsa sanda ya bigi hannunsa ya ce labauli himarihi a iya gudun rihi miskika ya ce wallahi kai shi bawalin rakumin manzan a yi taguwa a ne jakan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi kai shi bawalin ta ya ce wallahi ya fi almiski da kai shi mana bikin banza da wani shi ne sai munafukai almajiransa suka ce duk da za a ci masa mutunci sai fada ta kai da bayi ta kai da kokowa aka ɗauko da tankan dabino sahabbai suka yi fada aka fito innan munafukai sai ga annabi ya dawo daga anguwa sallallahu alaihi wa sallam shi ne annabi ya zo samu ana wannan aya ne sai Allah ya saukar da wannan aya wa in da'ifatani min al-mu'minina taqalu fa aslihu bainahuma bil adl Allah ya ce dan mu'minai guda biyu suka yi fada to a daidaita tsakaninsu a nan ma akwai wani shubha ba mantawa ba mahallin ta bane amma akwai wani shubha da rafilawa suke shigarwa a nan cewa wai ai an ce wai da'ifatani min al-mu'minina taqalu an ce idan mu'minai guda biyu wai ya da a kira Abdullahi bin Ubay da munafiq da mu'mini a cikin magoya bayansa dan abin ta zo da bata kuma ne kamar tsakanin muhajirun da ansar kamar abin ya kuma bayan mutanen Madina ne da kuma mutanen Makka wanda suka yi hijira to kuma akwai a cikin wanda suka gwada bijira din abin da aka masa ba cikin mutanen Madina ne kuma su ba munafikai bane mu'minai ne na gari to ka duba ba akan wannan ne ba wannan ayan ta sau Allah ya ce a daidaita tsakaninsu kuma idan ka je ka duba lokacin da aka dawo daga yakin Tabuka ana dawowa da yake an sha wahala a yakin Tabuka sosai an wahala an mutu da kishin ruwa abinda ana hanya Abdullahi bin Salul ya faɗa shugaban munafikai cewa la irraja ana ila madinati la yukhrijanna al-asr min Allah yace wallahi in muka koma Madina sai ainihin masu girma masu daraja sun cire makaskanta aka tambaye shi waye makasantan ya yi ishara zuwa ga annabi da sabon da suke tare da shi ɗansa mai sunansa shi ma Abdullahi aka ce masa shi bai ci abin da baban sai faɗa ba ya ce aka ce ga abin da Abdullahi bin Ubay ya faɗa ya ce wallahi tun da ya faɗa ka wa annabi Muhammad yana datsa kansa maganar da ɗan shi ne yake ba ya ce wallahi sai ya datsa kansa babansa ne fa aka dawo Madina abu kaman wasa tun a hanya yake so ya dan buɗa ko da yi bawali ko na abu ya girba kansa bai samu dama ba har aka dawo Madina sai ya je kofar gidansa ya tsaya mahaifinsa ba da ya biyo so da ya shiga gida bayan annabi ya sauki ya sallafi kowa ya tafi gida a masallaci dama ci adatan annabi ya dawo daga tafiya ya wuce masallaci a nan yake yi sansani kuma ya yi na kula da kai wannan ce sunan maulana kenan shi Ibrahim radiyallahu ta'ala sai da koyi sai annabi Muhammad in ya dawo daga tafiya an ce sai ya wuce masallaci sai ya na kula da kai kun ne shi gida to shi ne sai ya je annabi ya ce wannan na kula sai da musabbai shi Abdullahi bin Ubay ɗansa kai ɗansa wannan Abdullahi sai ya je kofar gida ya zara ta da babansu ya doso har wasu na ce bari dai mu gani da ya biyo shi da gaske mutane suka ce wallahi in baka gudu ba to da ai abun kunya dan kare kai kalahira yace yayi rantsuwa tun da ka faɗi wannan magana a Muhammad da ya ga harkan ya duba zo kansa da gudu ya karce kamar barawo da mai kaya haka ya dukka bunsa cikin lallokin Madina da kira ka aka rike shi ya koma gurin Annabi Muhammad ya ce ya Rasulullahi wallahi
ɗana fa ba kai ka sa baki wallahi dai ajali na an je an ce ga abin da na faɗa kan ɗa ne fa da mahaifi to sai haka duk wanda yake jin annabi Muhammadu a ransa bai ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi uwansa ya fi ubansa ba ya fi kowa nasa ba wallahi munafiki ne wallahi munafiki ne imaninsa akwai munafici a cikin sa to amma kuma ga wani wawa ya fito ya zo wai na cewa wai wannan abin da aka yi wai da bacci subhanallahi mata ta fito ta faɗi magana wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam don mu musulmi ba mu da gata don mu ba mu da gata to kiran da muke yi a nan kira biyu don yi karatu na ko kira uku na farko kira ga jami'an tsaro abin da ya warga ta kasar nan Najeriya wallahi zalunci shi ya warga ta kasar nan wallahi barawon akuya sai shekara biya gidan yari amma ga wani da biro kullum yana cin miliyoyi ya jefa mutane da yawa talauci sun mutu da talauci wasu sun mutu asibiti babu magani amma babu abin da aka masa da su ne manya ko ba haka mulkin da zo aka dinga cewa an karɓi kuɗin wasu waye aka ci an tura shi da yayi ce su akan ya ci kuɗin ƙasa babu to wannan zalunci shi wanda kasar Najeriya musamman kuma mu musulmi an kuma wannan rashin adalci ne baka taba jin musulmi a ƙasar nan ya zagi wani annabi da cikin annabawan Allah ba wannan ma mu ji dani nan nan mun danka gane musulunci gaskiya ne la da faruku baina ahadin min rusul ba wani annabi mu da muke ware shi in kirista sun yadda su zo su yi wani misali da mulkin shi na rukun goje ke faɗa su zo su yadda da duk abin da muka yadda da shi a littafin su yadda da shi a littafin da su gani sun zama musulmi duk wani annabi da suke dukiya da shi mu akwai sunayen sa cikin musulmi to amma muna kira ai adalci da a zo a kashe musulmi a banza ya sha ko ba kwanan da aka tsare masu zikiri ba kowa ya ga irin kisan gilla da aka musu ba laifin sau da ba na me aka ce me aka yi amma ya wari wani fasto yana fitowa wucewa wai ai justice wai ai adalci kana ina aka kashe mutanen mu me kace wannan kiran mutane zuwa ga hukuma su dinga adalci na biyu kiran zuwa ga wato su kuma matasa idan mutum ya taba annabi Muhammad aka kai shi lahira to kada a taba wani wanda ba musulmi ba bai da laifi wala ta zuwa da tuzo ba kada ka taba wani bai da laifi sai dai in ya faɗi irin maganar da ya faɗa wannan bari a saurara masa su bi haka matasa su dinga kula ba ruwanka ko me gwamnati ce ta yi kuma ko me aka yi ma wanda suka kashe wanda ya zagi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama to duk abin da aka musu wallahi riba ne duk abin da aka musu wallahi riba ne amma kada a taɓa wanda bai ji da gari ba babu ruwansa wannan kiran mu kenan zuwa ga abin sai kuma wato kiran mu zuwa ga wato wahabiyawa to ga abin da kullum muke gaya musu akan su ga darajar manzon Allah kullum ana karantar da mu darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama su kuma suna tashi suna ɗauko wasu maganganu ana gwada musu ba duk wannan riga ta la ilaha illallah da yake jikin su ba duk wanda ya fito wani magana akan iyayen annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wallahi ya kamata ba ku ci lahira ne to amma su da rigar da suke faɗan la ilaha illallah suna sallah wannan ita ne ta zama hijabi da tsarin mu bar su a gurin al'amarin su na gurin Allah kuma kullum ana taro ana faɗan darajar annabi Muhammad suna ce bid'a ne to ga yau duniya ta ishe mu ishara da misali mu buga misali a garin Bauchi an yi jami'a an sa safaka ta babalewa an yi iyakun an sa safaka ta babalewa an yi asibiti an sa safaka ta babalewa an yi wajen wasan kwallo an sa safaka ta babalewa an buga kuɗi an sa safaka ta babalewa sabila da wai su suka karɓo yanci yancin nan fa ba wai yancin da yana mu cin naman alade ya sa ya koma da mu cin naman tunkiya ba a ba wannan yancin bane ba ba yancin da yana mu yawo tsirara ya ba mu tufafi bane ba wannan yancin bane ainihin yanci shine wanda Allah Muhammad ya rubuta shi shine kuntum ala shafa hubrati min an-nar fa ankadakum minha kazalika yubayyinu Allahu lakum ayati la'allakum tahtadun haka Allah ya gaya mana a bakin gaba na mutaki duk wanda ya mutu ciki yake wucewa amma na mamu ya zo dinga tsani ya bai da mu mutane sallallahu alaihi wa sallam ya bai da mu mutane amma ko a ce wai annabi bai kai ai taro domin sa ba gashi nan wanda sai karbo yanci wai ana ta rubutawa dan yan bayan su san da su
amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya zo da Allah yake ce mana wa in kuntum min qablihi la fi dalalin kafin annabi ya zo a cikin bada ake a sarari amma ya zo ba mu ya koya mana sallah ya koya mana wani ne Allah wanda kafin zuwan saboda gunki ake sai ta Umar nan yake cewa yana tuna wani abu ne da bino ya tura ya gunki da shi ya ce ake wani fari a maka ya zo gaban gunkin ubangiji sai yana roƙon a cire shi daga hali ya ce lokacin da yunwa ya jigita shi bai so lokacin da ya balla hannun Allah ya cinye ba dama gunki ne na biyu washe gari da zo cinye da hannun ya ce wallahi sai ya cinye ubangiji kuma yin wannan rayuwa ne ba annan Muhammadu sai muke ci ba ya cire mu sallallahu alaihi wasallam ya bai da mu mutane amma kuma ce bai kai ai taro da mu zama to ga sakamako da su biya da aka ku gaya ma kanku gaskiya ku cire ku koya ma ƴaƴanku girman darajar annabi Muhammadu mu ga mu wuce wannan matsayi kullum taranti muke roƙo Allah ya ƙara mana kamar yadda shi yake faɗa salatu turanti na ilin zikiri wal hudu da wayin kalmomi yake cewa wa'annan zaratan malama Allah ya ƙara musu lafiya ka ƙara ba su kariya ka ƙara musu fatahi zahira wa batinan jai sai bilwara Muhammadu Allah ya ƙara mana san annabi Muhammadu kuma muna kiran 'yan siyasa in ka san annabi Muhammadu bai ci aranka ba to kar ka duka fito ka faɗo magana wallahi ka bar maka kanka kowaye wasarki musulmi ka gyara zama muna kiran ka yi ta jididin imanin ka in ka kan mu innan wallahi da ka je ka dawo a gidan mutan har abada Allah ya kiyaye assalamu alaikum Allah ya saka da kai Allahu akbar Allahu akbar Sheikh Malam Burhanuddin muna godiya Allah ya saka da alkhairi Allah ya kara lafiya Allah ya kara daukaka jai sai dora sallallahu alaihi wa sallam insha Allah kowa dai ya ji abinda sakon da wato mala ya gabatar ko ya isar mana wato masu magana sun ce dabara ya rage wa mai shiga rijiya insha Allah za mu je ga ajanda na gaba za mu gayyaci Sheikh Malam Hadi Musa wato kakakin faida shi zai gabatar mana da muhadara ta gaba insha Allah wa rahmatullah yadda tsarin muhadara take minti 20 kada ka minti 20 kan barka أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتب وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ina godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala ya hada fiskokinmu a ƙarƙashin wannan tuta ta matasan Tijjaniya 'yan fa'idan Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a wannan babban masallaci na anguwar Malam Goje ƙarƙashin jagorancin Sheikh Burhanuddin, ina ce masa Burhanul Hujja ko? Wato shi ne hujja kenan gaba ɗaya. Ga Sayyidi Abul Fatih Yassani Asadul Faida, ga Nasirul Faida wa Sunna wanda ya kori mutumin Albania ko? Ga Imam Junaid, Imam Taifa, muna tare da su. Allah ya kara musu lafiya gaba ɗaya. Allah ya kara mana. Alhamdulillah. Wato wannan abun da ya faru dama mun yi zaton haka yana iya faruwa, domin su 'yan kungiya da suka fito suka yi ta bayanai, wasu sun yi bayanai masu kyau saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masoyinmu ne, kuma duk wanda ya bi manzon Allah dole mu ji daɗi. Amma dama Hausawa suka ce wato barewa ba ta gudu ɗanta ya yi rarrafe, haka ne?
dama idan wannan gumi ya yi wannan maganganun da ya faɗa ba abun mamaki ba ne, amma abin da ya bani mamaki a ciki idan na kalle shi lokacin da yake wannan jawabi sai in ga kamar fafaro ne ko kuma wani irin mutanen yahudu din nan wanda suke can wajen isra'ila. Wallahi abun mamaki, daga cikin maganganun da ya faɗa ya ce waye ce ka je ka kashe kafirin da ka yi alkawarin za ku yi zaman lafiya da shi. Haka ya faɗa ku? Wai waye ce ka je ka kashe wanda kuka yi alkawarin za ku yi zaman lafiya da shi. To bari mu tuna masa wani abu guda ɗaya. Abu na farko, alkur'ani ya gaya mana cewa dukkan wani alkawarin da aka yi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba yana iya gudana ne idan ba a taɓa addini ba taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan an taɓa manzon Allah, abinda Allah ya ce wa innaka su aymanahu min ba'di adihim wa da'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri la imana lahum la'allahum yantahun. Allah ya ce idan kuka yi alkawari da su suka zo daga baya suka warware wannan alkawari suka soki addininku, akwai sukan addinin da ya kai a zagi manzon Allah? Wallahi babu. Don ka yi ga wannan ayan gaba ɗaya bai santa ba ma dama gaba ɗaya. Allah ya ce ku tsaya ku jira principal, bari ku ji abin da Allah ya ce. Allah ya ce mu jira principal ko mu jira headmaster ko mu jira sarki musulmi? Sai Allah ya ce faqatilu a'immatal kufri, ku kashe kafirai. Abin da Allah ya faɗa ke. Idan Allah ya ce wani ya zo ya ce magana wane ne na in suka zagi annabi, Allah ya ce mu yi ne mu kashe su. Haka Allah ya ce. Tsarin duk da kaji ana Allah wadai abi kar abi doka kar abi saboda gudun waɗanda kada a shafi jinin wanda bai ji ba bai gani ba. Amma wallahi hukuncin Allah ya hau duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, ya manta da wani abu ko kuma dama jahili ne. Dukkan zimmiyai da aka yi magana a kansu, kafirin amana wanda za ku yi zama da shi ya koma ba yana inda ya yi mazhaban malikiya ba? Me ya fatawan malikiya akan kafiri zimmiyi wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a kashe shi shine ainihin matafiyar malikiya, shi Imamu Malik da kansa. Idan mutum kuna zaune da shi kafiri ne ya taba darajar manzon Allah, sai aka ce babu sauraro a kashe wannan mutum kowaye shi. Sannan kuma Imamu Shafi'i a cikin littafinsa al'um ya yi maganganu, daga ciki aka ce su zimmiyai ma in za a yi zaman ƙasa tare da su domin a yi zaman lafiya, to ya zama dole abu su sharaɗi guda uku. Sharaɗi na farko, za mu zauna da ku, za ku ba mu jizya, tax kenan, kuna zaune a ƙasanmu, amma da sharaɗi na ɗaya, ba za ku taɓa Allah ba, ba za ku taɓa annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya shafi addini gabaki ɗaya ba za ku taɓa ko ɗaya ba. Kuna taɓa ɗaya to dukkan wannan alƙawarin da muka yi da ku ya warware. Wannan shine abin da addinin manzon Allah ya zo da shi. Amma abin da addinin wance ya zo da shi ba mu sani ba. To saboda haka wannan kalman da ya faɗa na cewa don me za ku kashe ya yi karo da alƙur'ani, kuma wallahi tallahi ya tuba. Wannan kenan. Abu na biyu, akwai wata maganan da ya faɗa wanda wannan maganan abin tsoro ne. Magana ce wanda ya yi ta, amma ni ban ga bambancinta da na Debora ba. Ita wanda ta zagi manzon Allah ko? Ban ga bambanci ba. Ya ce ka je ka shiga don kare wani abu, don kare wani abu manzon Allah. Yanzu manzon Allah shi ne wani abu kawai. Wai kaji za ka kashe kanka don kare wani abu. Wannan statement din wallahi an auna shi addinin musulunci, wallahi shi da Debora ɗaya. Zagin da yi wa annabi,
saboda haka wannan mai gemun ƙarya bai kama da ba yahude wallahi wannan abin da yake yi wa manzon Allah ya ɓaci. Sannan a cikin maganganunsa ya kawo wani magana ya ce wai sai ku maida zagin shi sama da zagin shi waye din kenan manzo Allah ba yake sashi a wani tabiri wanda yake mustatiri, wai kuka maida zagin shi sama da tauhidi, ga tauhidi mu ma yana kasa da nasara. Kaga wannan kalmar ita ma akwai rena manzon Allah a cikinta, zaki karara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu dan Allah idan an ce wai zagin manzon Allah yake magana wai sama da tauhidi, to wani tauhidi ne bayan an zagi annabi cire annabi addinin da Allah ka wani tauhidi zaka samu? Dan Allah akwai tauhidi da zai zama tauhidi babu manzon Allah a cikin sa? Wannan wani irin jahili ne mara hankali bai son me yake. Wai ga tauhidin ma muna ƙasa da nasara amma kun mai da zagin shi wani abu sallallahu alaihi wasallam. To wannan magana da ya faɗe ta akwai abin da bai sani ba, kuma wannan ba shi kaɗai ba. Kun san nasa ta bayyana saboda dama Allah ya ce za mu gane munafukai wala ta'rifannahu, kullum muna jan wannan aya, wala ta'rifannahu fi lahadil qawl. Mu ɗan ɗariƙa masoya Allah masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta haka za mu gane munafukai. A hankali Allah ya ce a suku da baka za ku gane su. Mutum yana ce maka la ilaha illallah sai wani abu ya faru sai ya zo ya zagi annabi, kuma manzon Allah ya faɗa ya ce a ƙarshen zamani za a zo, ko kuma ma hadisin gaba ɗaya cewa yayi mutum ne za a zo a ƙarshe zai wayi gari yana musulmi kafin yammaci ya zamo kafiri. Kar ka yi tsammani ka kai hankalinka wani wuri, irin wannan abu ne. Mutum ya yi sallah da asuba zuwa yamma sai ya ji an zagi annabi a zuciyarsa, yana ga abin da aka yi wa matan nan an yi zalunci. To wallahi duk wanda ya ji wannan abu wallahi ya kafuta, ya fita addini. Kuma manyan shugabannin mu mafi yawanci abin da suke faɗa, duk abin da ke na zahiri za mu yi amfani da shi, suna cewa suna Allah wadai da abin da aka yi, amma su bambance Allah wadai da kisa na cewa da an ba ku dama ku za ku yi kisan tsakaninku da Allah daban, da kuma kun yi Allah wadai da kisan in an barta ba za ku kashe ta ba, kuna ga kisan ta wato zalunci ne, to wannan kuma daban. Don haka idan mutum ya ce Allah wadai amma da ya samu dama zai zantar da hukuncin ba zai yi ba, to shi ma fa ya sani shi da wanda ya zaki duk ɗaya ne. A fahimci wannan ba duka ɗaya ne. Saboda haka za ka ga saboda maslahan musulmi ko maslahan kiristoci sai kaga sun fito suna cewa suna Allah wadai da abu saboda menene, saboda an ɗauki doka a hannu. Kuma wallahi ina rantse muku da Allah, da za a ɗauke ta miƙa ta hukuma ba abin da za a yi. Ko akwai abin da za a yi jama'a tsakani da Allah, akwai abin da za su yi? A'a, kar su ce mu musu wani abu, bari mu ba su misali. Ɗan uwanmu suka zo nan Bauchi, ba wani gari ba, suka zo maulidi suna zikiri suna hailala, suka shiga gari hanya kawai suka bata hanya, aka je aka yi musu kisan gilla. Don Allah bai aka yi? Akwai abin da aka yi musu yau? Akwai fansan da aka dauka? Babu. Don haka duk abin da aka yi hukuma ta ɗauki nauyin wannan, saboda ba ta hukunci, ba ta adalci. Wallahi da wanda suka kashe waɗannan mutane an kama su, an tare jama'a a stadium ko a wani wuri na Jos, aka ce ga waɗannan mutum 5 ko 6 wanda suka kashe waɗannan mutane, aka harbe su, wallahi sai mu ce wannan man yanka mata za a harbe ta, ko ba haka bane? Amma ba za a yi ba. Don haka tunda ba za a yi ba, ya za a yi? Saboda haka dole ne hukumomi su tsaya su yi tsayuwar daka wajen kare wannan. Abu na biyu, akwai mutane wanda suna magana ba san me hukuncin nan ba.
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda aka rawaito cewa lokacin da aka yi fatu makka da aka je aka yi fatu makka annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga makka sai ya ce akwai wuraren da mutum ya shiga ciki ya tsira wa man da kala bai tabi sufiya fa huwa ali duk wanda ya shiga wa man da kala masjidan fa huwa ali duk wanda ya shiga masallaci ya zama amintacce wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya zama amintacce to amma akwai wani mutum wanda ake ce masa Abdullahi bin Khatali shi manzon Allah ya ce su mutum hudu annabi ya ce duk wanda ya gansu a kashe su duk da wannan annabci da manzon Allah ya bayar na kariyar jinin mutane ya ce waɗannan mutane duk inda aka gansu a kashe su daga ciki akwai Ikrama bin Abi Jahl daga baya ya zo ya musulunta shi amma akwai shi Abdullah bin Khatali akwai kuma wanda ake ce masa Maqis bin Subaba sannan kuma akwai Abdullah bin Sa'ad bin Abi Sarhi wa'annan mutum hudu da mata biyu manzo Allah ya ce duk inda aka gansu a kashe su shi wannan Abdullah din an kashe shi saboda ne saboda yana zagin manzon Allah abinda mafi yawan rinjayen malamai suka ce saboda zagin da yake yi wa manzon Allah annabi ya halatta jininsa ya ce duk inda aka shi a kashe shi Ikrama ya gudu daga baya ya ji ciwo ya zo ya ce ya roƙi Allah ya ce Allah ya bashi lafiya in ya samu lafiya zai je mubaya'a wa manzon Allah kuma daga baya ya zo ya yi mubaya'a wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to wanda ya nuna maka kenan cewa wanda ya zagi annabi kamar yadda Imam Junayd ya faɗa mana yanzu ba a sauraron wani abu ba a sauraron wani abu dalili shine akwai abinda muna faɗansa malamai suna faɗansa saboda gudun tashin hankali akwai abin da yake kuma na gaskiya ana faɗanta saboda addini zalla saboda me yasa na ɗaya yanzu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ita duk wanda ya ji wannan voice din da ta na ɗaya asalin kafira ce saboda ne maganganun da ta faɗan ya nuna maka babu regret hatta wanda suke tare da ita da ta bari magana ba su ce Debora ko ba ka suka faɗa ba saboda magana yayi nauyi watakila musulmai ne watakila arna ne suna gefenta da suka ji maganar sun kansu sai da suka girgiza ita kuma ta ɗauka ta ci banza kuma yanzu ina gumi yake lokacin da kwanan nan aka kama musulmai a Anambra ana tafiya da motoci da shanu a danna wa motar wuta kowa yana gani mu musulman Najeriya an mai da mu dabbobi musamman arewacin Najeriya wallahi ba mu da gata kuma wallahi shugabanni mu sai sun ansa koyari a gaban Allah saboda sun halatta jinin mu wajen makiyan mu idan an kashe musulmi ba abin da za a yi yanzu za a ce a hukuma a ce an kama mutum 30 da wani abu an kashe su an kashe banza an kama mutane da dukiyarsu da komai a kona motarsu a yi komai ba a kama kowa ba ba a yi komai ba don Allah su suna tsammani za a zauna lafiya a Najeriya sannan annabi Muhammadu ne wanda muke da shi ma ba a bari ba to ba za mu yadda ba billahi lazi ba za mu yadda ba abinda za mu gaya musu shine su tsaya su yi adalci yanzu ma bari gaya muku wani albishi ba dan addini ba wallahi kasar nan da ta wargaje wani zai ce don me yadda abu yake shine Allah ya ce kar a yi sata haka ne as-sariqu was-sariqatu faqaw aydihuma jazaa'an bima kasaba nakala min Allah az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma yatajalda inna an-nafsa bin-nafsi wal-'ayna bil-'ayni wal-anfa bil-anfi wal-udhna bil-udhni in ka bi malam goje din nan da dukkan anguwanni zaka samu kafin mutum ya ji tsoron hukuma daya sai ya ji tsoron Allah dubu ko ba ka bane sai ya ji tsoron Allah sau dubu ba Allah dubu ba sau dubu saboda Hausa an gane yayi ma'ana tsoron Allah ne yake karewa mutane suna tsoron Allah shi yasa ake bin doka amma da za a ce kowa ya ɗebi rabonsa ya kake tsammani a Najeriya yau wallahi ga wasu 'yan kaɗan ba su da gari gwamnati ballantana ce miliyan 200 da wani abu ya kake tsammani saboda haka hukumar su tsaya su yi adalci
su bi mana kadin akan dukkan haƙoƙinmu na musulmai. Kada ya zama an bar mu har ya zama annabi ma ana kamawa ana faɗan abubuwan da suke da muni akan manzo Allah, kuma a ce kar wani ya motsi, kar wani ya ce komai. Yau da sarkin musulmi lokacin da aka yi na Jos din nan ya buga jirginsa ya zo Jos, ya tsaya tsayuwan daka ya nuna wa musulmai duniya cewa ga haƙƙin ku mun karɓo muku. Yau sarkin musulmi ya yi magana ba za mu saurara ba? Za mu saurara mana. Amma ba abin da kawai yana zaune a falo sai dai ya ce ya bada direction kaza, ya bada direction kaza. Ta yaya? An ga wata kawai aiki ka ke. An ga watan ma a ce an ganta ka ce ƙarya ne. Don ni kusan bana a tafsiri abinda na faɗa na ce ba su da bambanci da 'yan ba da romo. Kun sai ba da romo ko? A ina gaba kun sai ba da romo ba. To in an yi sallar idi kamar yau, gobe ka je ba da romo ka gani yadda ake salloli, ma'ana sallar idi bayan an yi sallah su ba sa sallah da jama'a, sai washe gari suke yin idi su. To don Allah wanda aka ce an gauta suka yi sallah bai bambanci da 'yan ba da romo. Babu. Dan ba da romo ya ce sai ya gani, kai ma ka ce sai ka gani, ko ba ka bane? To Allah subhanahu wataala ya kare mu. Bala ya ce akwai ba da romo da suke kan karatu, to ba da insha Allah. To an ruba musu kenan, an ruba musu asiri. To Allah subhanahu wataala tun daga malamai da yawa kuma abubuwan da yawa ne. Allah subhanahu wataala ya kare mu, kuma lallai wannan abu ne wanda yake da hatsari. Lallai shugabanni muna kiran ku da babban murya, ku bi mana kadi mu musulmin Najeriya. Ku yi kokari duk abin da yake na adalci, ku tabbatar da kun yi adalci a tsakanin musulmi. Ba yadda za a ci rika kashe mu, ana kashe dukiyoyin mu, ana halaka mu, kun koma gefe kun zauna sai lokacin da wasu abubuwa suka faru ku ce wai abin da aka yi ba daidai ba. Shi kuma wannan jahilin abin da muke nema shine ya tuba, kuma gwamnatin Kaduna ta dauki mataki a kansa, don waɗannan maganganun da ya faɗa da shi da wannan matan duk uwar ubansu ɗaya, maganar su ɗaya ce. Allah subhanahu wataala ya kare mu, abin da muka faɗa da Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Allah ya sada mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mana soyayya manzon Allah cikin zukatanmu, albarkan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, albarkan shehu Tijani, albarkan maulana shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ja'ila musalli ala sayyidina Muhammadin al-fatih wa barakatuh wa sallam والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله وصحبه اجمعين العظيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الله اكبر. الله يسعدك على الخير. Sheikh Muhammad bin Hadi Musa kakakin faida, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara lafiya. Kafin mu je ga muhadara ta gaba, wato a cikin gaban abin da Sheikh Malam Hadi ya gabatar, wato muna kira ga duk wani mai daman fada, wato mai fada a ji, wato malami ne ko kuma sarki ne ko kuma shugaba ne ko gwamna ko wani abu, duk wanda yake da ikon ya fada a ji bai fito ya yi magana akan wannan abin da aka yi ba, wato wannan batanci da aka yi wa manzan Allah, ko ya fito ya yi Allah wadai na cewa bai goyi bayan hukuncin da aka yi ba, to wallahi muna roƙon Allah ya tsine masa. Muna kira ga duk wanda malamin da yake da daman ya faɗa a ci bai fito ya yi magana ba, ya yi wato ya ba da kariya wa ɓangaren musulunci da manzo Allah ba, shi ma muna kiran Allah ya tsine masa. Sai ran da aka faɗi wani abu akan Saudiya, wato na rashin gaskiya da ta yi, sai mutum ya fito ya busa speaker yana ce wanda ya faɗan ba daidai ya yi ba, amma an taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutane sun ja sun yi shiru, to mu ba za mu yi shiru ba. Wato za mu je ga ajanda da gaba, mai muhadara ta gaba za mu gayyaci Sheikh Muhammad Nasir dan Maulana Sheikh Abu Musa Tafawa Balewa, wato Nasirul Sunnati kuma Nasirul Faidatul Tijaniya. Insha Allah shi zai gabatar mana da muhadara ta gaba. Alhamdulillah. Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين
حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. على الحقيقة dukkanin jawabi da za a faɗi an gabatar, musamman shi wanda zai sauka kakakin faida Shehul Hadi, wanda ya isar da sakuna masu yawa a ɗan ƙanƙanin lokaci. Kafin shi kuma Sheikh Burhanuddin Hujjatul Islam ya gabatar da karatu wanda shi ma bayan sabonsa har zan iya cewa bai kamata mu kara ce wani abu ba dan dai kariya ne ga shugaban halitta Annabi Muhammadu ba, wanda Sheikh Junaid da safe shi ma ya yi karatu, ni ma na yi karatu da safe, ga shi ma ya kara haske a nan nurun ala nur. Ga kuma Sheikh Abdul Fati As-Sani At-Tijani wanda shi zai zo insha Allah bayan gabatar da wanda na yi, daga nan kuma sai mu tashi. Alal haƙiƙa kamar yadda kowa ya san mai tara ba wannan waje, hali ne wanda yake mai bacin rai, hali ne na bakin ciki. Duk wani irin damuwa a bayan wannan damuwar yake, duk wani irin kunci a bayan wannan kuncin yake. Mu musulmi mun jima ana mana cin kashi, musamman a nan ƙasar Najeriya, kuma mu ne majority, kuma bayan mu ne majority mu ne muka kafa ƙasar, bayan mu ne muka kafa ƙasar, mu muka zo ƙasar da ilimi, mu muke ciyar da ita da abinci, mu muke nema mata zaman lafiya. Duk wani abin da za ka yi tunkaho da shi a Najeriya asalinsa za ka gani daga wajen musulmi. Amma abin da zai daga maka hankali, wasu tsirarrun marasa son zaman lafiya sun takura ta hanyar cin amanan ƙasa, ta hanyar rashin dafawa gaskiya, ta hanyar neman rashin zaman lafiya, sai sun raba kan mutane. To alal hakika lallai balaga sailu zuba, wato wai ana ce wai ruwa ya kawo wuya. Matukar za a ce yanzu ana bin mu gidaje ana kashe mu, ana bin mu garuruwa ana kashe mu, kasuwa an zo har masallaci an kashe mu, duk wannan ba mu yi bore ba mu ce komai ba. Yanzu an tafi kan danja makura shi ne Annabi Muhammad, wanda jallayi ne, wanda duk wanda ya taba shi take rayuwarsa ta tashi. Yanzu ana so a ga cewa shin muna da hankali ko muna da rai. Idan muka yi sako-sako shikenan sai ya zama kullum har shafi za a bude na zagin manzan Allah. Kawai dai ka ce ni ba zan kalli shafi kaza ba ana cin mutuncin Annabi, to wallahi ƙarya ne. Wallahi za mu ba da ranmu, za mu ba da mutuncinmu, za mu ba da imaninmu, za mu ba da rayuwarmu akan kare kimar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Musulunci bai bar mu sasakai ba. Hasali a gaban Annabi Muhammadu sayyidina Hassan ibn Sabit, shi ma ruwayansa sahihi ne, wanda ya kasance wasu sun soki Annabi Muhammadu. Manzo Allah ya ce wane ne zai bani kariya a cikin ku, ya kare ni daga wannan cin mutuncin da suka yi mini. An tura wa har kusan mutum uku, amma ba su kai karfin sha'iri yadda za su kare ba. Sai aka samu Hassan ibn Sabit sai ta yake cewa ya Rasulullahi, zan baka kariya, zan maka yabo da sai na danne su. Manzo Allah ya ce to Hassanu, akwai dangina, ba na son ka taba ni, ka tafi ga Sayyidina Abubakar. Ya je samu Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar ya masa bayani kaza kaza gida kaza ne, kaza kaza gida kaza ne. Hassan ibn Sabit ya zo ya dinga yabon Annabi, yana hajjata Muhammadan fa ajabtu anhu wa inda Allah fi dhaka tazawu. Hajjata mubarakan barran rahiman, ka zagi Annabi Muhammad yau fa ajabtu anhu, na amsa wa manzon Allah. Wa inda Allah fi dhaka tazawu. Duk wanda aka taba Annabi ya shiga gaba, yayi gaba gada a cikin taba manzon Allah, to sakamakon sa yana wajen Allah ne, ba wajen wani dan adam ba. Me yasa? Yace fa inna abi wa walidahu wa irdi li abdi Muhammadin minkum wa qawu. Lallai da mutunci na da mahaifina da mahaifina duk zan iya gididdiba su domin kare kimar Annabi Muhammadu. To yau mu ina muke, menene muka yi? Abin mamaki shine wannan fasikar yarinya yan ta'adda, tsinanniya, kazama, wata matsiyaciya,
ta iya kudunduma a sharta kama sunan manzan Allah. Dukkanin mu anan kowa kun ji yake haƙaito bai tace yake danna murya. Dalili yanda mu ma muka ji Allah isa ba mu san kowa ya ci. Amma abin da zai ba ku tsoro ba so ɗaya fita yi ba ta saba yi. Labari ya iske mu cewa tun a azumi har ƙara an kai ta akan abubuwan da take sai ta yi status da zagi annabi Muhammadu. Wai an mata magana wai freedom of speech ne wai yancin faɗin baki. Wai yancin faɗin baki wai ma'ana an ba ta daman ta faɗi abin da ta ga dama. Amma wai a ce an ja mata kunne. Wannan kuma da ta zo ƙarshe sai ta kama sunan ma'aiki ta kudunduma a shar, wanda hatta kiristoci masu mutunci sai da suka dinga cewa wannan abin ba ta da tarbiyya. Amma abin mamaki wai a cikin musulmi wani malami geme wai shi ne wai yake kare ta, wai yana cewa kawai dan an zage annabi, dan an zage shi za a yi ta zagin shi. Yanzu ma aka fara zagin daga ci abin da ke cewa ma wai ai in an zage annabi ba a ce ku koyo ba, sai ku yi hakuri, ita ma a kira ta a bata hakuri, ki zo ki karɓa musulunci ba ya san irin wannan kazamar. Wai musulunci wai in mutum ya zage annabi sai ku nemo shi ku ba shi hakuri. Wai duk wanda ya taɓa ta ba zai shiga aljanna ba. Hadda jan hadisai wanda suke bayanin hadisin yayi gaba shi yayi can. Wannan abin da ya sa yan uwa karkuwa daga hankalinsa, ya kamata dama ya yi. A nan wajen muka zo muka ɗauko shi da muryarsa yana kama sunan hauka ya jingina wa annabi Muhammad. To yau sai ya zo yana kare masu zagin annabi, kun san ina ya dausa? Ya gane cewa hukuncin nan tana kansa. In dai za ana hukunci masu zagin manzan Allah, wallahi yana ciki. Wallahi ya shiga cikin wanda suke zagin manzan Allah tuntuni, ba kafin wa'innan ba kafin wannan. Wannan ya samu kira da babban murya. Duk musulmi sun nuna kishin annabi Muhammadu. Wala shi'a, wala izala, wala dariqa, wala koma menene, kowane musulmi sun nuna suna yin manzan Allah. An yi haduwa da murya ɗaya, baki ɗaya, gida ɗaya, kowa ya nuna jin zafin abin da aka annabi Muhammadu. Babu 'yan siyasa, babu masu sarauta, sai munafukai a cikinmu. Amma abin da zai baku mamaki, malaman izala kansu in da mai adalci kamar da kullum muke faɗi, sun fito sun nuna jin zafin su akan abin da aka manzan Allah. Malaman shi'a sun fito sun nuna jin zafin su abin da aka manzan Allah. Shi kadai ne da wasu 'yan tsiraru aka ba su kwangilan su zo su fasa kan musulmi, amma kuma zai fasa kan musulmi da jahilci da rashin imani da tumasanci. Babu hujja, babu dalili, wai yana nuna wa musulmi wai idan an zagi annabi kai kowa ya shiru. Wai sai a ji a samu principal a ce kun ga kaji ta zagi annabi, in ta sake sai a sake zuwa a samu headmaster kaji ta zagi annabi. Wai in ta sake a ji a samu sultan sarki kaji ta zagi annabi. In ta sake kuma sai a dinga kiranta a bata hakuri, ya hakuri ki shiga wa'azi. To me amfanin wa'azi? Mutum ya zagi annabi an gana mai wa'azi dan Allah karɓa musulunci, a ba shi hakuri. Dan Allah muna buƙatar wannan musulunci. Wa ya gaya masa musulunci na neman kai ne? To nan kiran da za mu yi kira ne masu yawa. Kira na farko shine kira kai tsaye ga jagororin izala gaba ki daya. Su sani cewa Ahmadu Gumi dan izala ne, hasali dan baban izala ne. Don baban sa an ce masa kai dan izala ne, ce a ni ubanta na, ma'ana shi dan uban izala ne ko? To dan uban izala ko kaninta ko yanta, shi yan izala ko kanin izala. To ga wanda aka haife su tare da izala yana babbara mutuncin annabi Muhammadu. Idan da gaske wannan kukan da kuke akan mimbari, inda gaske wannan ihu da kuke zuwa kuke taya mu muke wajen kare manzon Allah, inda gaske kuke yi, to ku fito ku tabbatar da wannan yarin da ya fita musulunci. Ku fito ku masa raddi, kore shi a cikin musulunci, ku dau mataki a kansa. Ai bai jima ba lokaci mun zo muna martaba Abdul Jabbar, duk kun zo kun saka baki. Abdul Jabbar bai da cewa shi dan dariƙa bane, yayi da cewa shi dan dariƙa. Lokacin da Abdul Inyas ya zo yi abin da yi, dan kasancewa mu ba muna kare wai dariƙa ne kawai, haƙa muna kare annabi ne. Manzon Allah shine madubin mu, shi muke bi.
in ka saba da manzon Allah mu ba za mu saba da annabi Muhammadu ba domin duk yanda annabi ya tafi idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'id to inda gaske annabi kuke yi wa to ku fito ku tabbatar da abinda wannan tsinan din yayi cewa su kan annabi Muhammadu abinda zai ba ku mamaki tun a zamanin annabi Muhammadu sahabbai ba haka suka rayu ba sahabbai sun nuna kariya wa manzon Allah da iya daman su sai na Umar ibn al-Khattab Allah ya kara masa yadda kissansa shahararriya da ake faɗi sai na Umar wata rana akwai wani wanda suka zo wajen annabi sun yi laifi mutum biyu suna faɗa sai suka samu manzon Allah suna zuwa suka samu annabi sai kowa yake cewa na kawo karan dan uwana ne me rikicin ku kaza da kaza ne manzon Allah sai ba mutum da ya gaskiya ɗayan sai ce ni ban yadda ba ruddana ila Umar mu kawai ban yadda ba kawai ka tura mu wajen sayyidina Umar ya mana hukunci annabi ne fa musu hukunci suka je wajen sayyidina Umar a wani ruwayan kuma bai ce bai yadda wa manzon Allah ba sai da aka tashi sai ya ce masa abokinsa ni ban yadda ba mu je gidan sayyidina Abubakar aka je zai bayani wanda annabi ya bashi gaskiya ce masa ya Abubakar wannan fa da kake gani mun je wajen manzon Allah annabi ya ce ni ne mai gaskiya sai na Abubakar ya ce abinda annabi ya hukunci shine hukunci sai kuma gida ya ce wallahi ban yadda ba mu je wajen sai na Umar ana zuwa wajen sai na Umar ya fito ya zauna menene ya ce laifi hukunci muka zo da shi kaji shi wancan sai na Umar ya ce masa me ya faru ya ce ni dai mun je wajen annabi ya ce ni ne mai gaskiya ya ce kun je wajen annabi ya ce kana mai gaskiya ya ce to bari jira ni sai na Umar ya dauko takobi a cikin riga yana zuwa yadda kansa kasa shi ko ya zuwa da gudu a'a daga mun zo kara ka kashe mu shi bai san laifin ne wancan yayi ba shi a ganin sa kawai dai bai yi laifi ba ai ya fita da gudu yazo ya rasulullahi Umar ya kashe dan uwana Umar ya kashe ni ma na ga gudu na bishi da ya kashe ni dan bai ma duba baya ba manzo Allah ce kai ba na ganin sai na Umar yana da karfin zuciya da zai kashe mu'mini yace a'a wallahi ya rasulullahi ni ma fa gudu ne ni yanzu a shiga tsakana da Umar annabi ya ce a kira sai na Umar kafin sai na Umar ya zo sai Allah ya saukar da alqur'ani wala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhajjimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta yusallimu taslima ki Allah ya saukar da ayatul alqur'ani ba su yi imani bane kawai annabi ya ce ne ka ce a'a ba ana magana ne na wasa ba amma wannan mutumin saboda jahili ne wacce ba yake wai tunda annabi yake bai taba umarni a kashe wani ba an zagi annabi an yi kaza ma'ana mu ma yana koya mana wai mu tsaya mu sa ido ai ta zagin annabi a gaban mu sunnan nan fa annabi ko bai ce a kashe ba qur'ani ya ce a kashe yanzu na aka karanta mana wai yana cewa wai arniyan amana ne duk arnan da ke Najeriya wai zimmi ne wannan mu'ahada ce tunda ya san ba zai ce arniya ce zimmiya ba domin akwai sharuɗa da babu sai ce wai mu'ahada ce an yi alƙawarin zamu ba ta aminci da zaman lafiya to abin tambaya anan alqur'ani Allah yana ce mana wa innaka su aymanakum min ba'di ahadihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yattaqun ubangiji ce ko sun yi alƙawarin sun warware ku kashe su duk wanda ya zagi manzo Allah wa ta'anu fi dinikum sai aka ijma'in malamai babu malami ɗaya da ya saba babu malikiya hanafiya shafi'iya duk wani tafiya na musulunci ba a taɓa samun malamin da ya ce wai in ka zagi annabi wai a baka hakuri ba sai wannan zai iska kuma ayoyin da yake ja gaba ɗaya yana ruba su rubabbu in ya dan dauko magana sai ya lalata aya in ya dauko wani ayan ma da ya kawo wa man sabara wa gafara wa man shakara wa kadara ne ko menene kawai ya shiru abin shi kawai sai ce wai a qur'ani ai kun ji anan ne Allah ya ce Allah yana faɗin cewa qatiluhum ku kashe su shi kuma yana cewa kar a kashe a ji a ba su hakuri saka yan uwa ina kira da babban murya sahabban manzo Allah akwai kisan sahabi wanda sayyidina Zubair yake ba da labari wanda Ibn Khatal ya faɗa akwai kissa na Imam al-Bukhari da Muslim wanda sun rawaita hadisi na sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda su ma kadiyya ce mai karfin gaske wanda ta faru tsakanin su kissan Abdullahi ibn Khatal wanda yanzu na shi hadi ya bamu to akwai kissan makaho ne amma yana zuwa wajen wata Yahudiya na cin abinci a wajen ta tana kyautata masa makahon nan kawai ya zo kullum in ya zo za ta bashi abinci amma ita ta mummunan magana akan manzon Allah ya lallaba tsakan dare
ya zo ya fahimci tana bacci ko idan na mata wani ba kaya har ya shaƙe ta har sai da ta mutu ya gudu ba wanda ya san waye kisa. Safiya na yi aka zo labarin wacce ta mutu amma an ga alamun daurin wuya an shaƙe ta ne. Aka je wajen manzan Allah domin annabi lokacin da ya kula da kowa annabi shi ke kula da su. Da aka zo don tun zo manzan Allah Madina ya yi zaman alkawari da su. Da aka zo annabi ya ce waye ya kashe ta, su kuma sahabbai ba sa karya. Sai tashi ya tsaya sai ke cewa ya Rasulullahi ni ne. Annabi ya ce aka kashe ta, ya ce kaji in na zo wajen ta kana zagin ka. In na fake ta sai yau na samu dama. Ina zuwa kawai na tunci tana bacci, na tabbatar bacci ne kawai ne na shake ta. Manzo Allah ya shiru ya ce jinin ta banza ne, ba wanda zai sake magana akan jinin ta, an kashe banza. Wannan ma an kashe banza. Ko muna kira ga hukuma su sani, musamman 'yan siyasa wanda suke da azarbabi kawai an fara mel wai idan kana neman ƙuri'a wallahi a arewa kake kuma mu ne majority, ba za mu zaɓi duk wanda yake kare wanda yake suka annabi Muhammadu. Duk wanda ya yi kuskure ya nuna cewa yana goyon bayan a zagi annabi, wallahi ya je ya nemi ƙuri'an masu zagin annabi, mu ba za mu zaɓe shi ba. Kuma za mu yaƙe ka a siyasance, za mu yaƙe ka a addinance, za mu yaƙe ka a fikirin tunani. Saka duk wanda yake neman mutunci a wajen mu ya kare mana annabi Muhammadu. Su Kirista sun sani ba mu faɗa da su, mu muna kare mutuncin mu. Kirista nawa ne wanda suke cikin Sokoto, waye taɓa su, waye kashe su? Saka muna kira ga mutane, wanda ya laifi iyakansa laifi yake tsayawa, wanda bai laifi ba a bar shi ya yi zaman lafiya. Addinin mu addinin zaman lafiya ne, amma wanda ya taba mu za mu taba shi. Duk wanda ya kara zai mu kara, wanda ya kara motsi za mu motsa. Wasu na cewa wai ai hala ba ta da hankali shi yasa to ta zagi annabi. To shine malamai suka ce to hala ai su ma ne suka ce ta hala lokacin ba hankali. Idan ita ma ba a tunce ta ba dan ba ta da hankali, su ma ba su da hankali. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi. Sheikh Muhammad Nasir, Maulana Sheikh Abdul Musa ta fama da Allah ya kara lafiya. Insha Allah za mu ce ga ajanda na ƙarshe, kuma wanda daga shi sai ga taro da addu'a insha Allah za mu gayyaci na Sheikh Abubakar Sani Atijani a Asadul Faida, shi zai gabatar mana da muhadara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيد المسلمين والمشركين، سيد آل السماء وأهل الأرض، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. ‘Yan waka kafin a yi ina so al'imamu shafi ka ɗan min jiniya da diwani da Allah Allah zo ka ɗan min jiniya sosai, da wanda ke sosai insha Allah. Yawa نحى من فؤادي حب ليلى والتندمي وداد إمام الحاسمي المفخم عجب بأحد آسكين بذكره رويدك رفقا بالمحب المطيم محمد محمود محمد أحمد الحبيب المقدم محمد عاقب وهو مصطفى بشير نذير ديكم عي ديكمي دعاني أو الماء السراج وإنني بذنبي مقلوب فمن لي بسلمي رسول أمين وهو هادي ورحمة أبو القاسم المنصور ترسي وأصحمي سرى المصطفى ليلا ووفى بخمسة أردنا بها والفضل للمتقدم وأوصى بها عند العروج موكدا ففيها ينال العبد كل تقدم له وبهكم وكأن تود أن ترى قرة للعين من غير منئم إذا كنت من بعد الوضوء مرتلا
وتسجد من بعد الركوع المعظم لقد طوي عنك المصحفة جهرة وصلت إلى المحبوب قلبي وآذمي لربي إله العرش شكر مؤيد على المصطفى المختار سر المقدم وسائله تقي كما كنت راضيا لديني ودنياي بداها المفخم هدايا تكسير الصلاة مسلما على ذلك الكنز العظيم المقسم عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. الله أكبر. Allah ya saka annabi da alkhairi. Me za mu cewa annabi alaihi salatu wassalam? Bismillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Dan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda muka hada wannan guri, abu na farko ina yi mana jaje na wannan musiba da ya same mu, saboda ko rashi aka yi maka aka ce an yi wa mutum rashi, zaka ga an zauna a gidansa ana yi mai jaje, wane ce ya zo ta'aziyya, wance ta ce ta zo ta'aziyya. To menene tsammani ga wanda aka taba masa annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai da tuna kan sabu radiyallahu anha, an fita yaƙi da ita, mawaƙiyar manzon Allah ce. Tana zuwa a yaƙin nan akwai mijinta ya fita yaƙin, akwai ƙaninta Sakhru ya fita yaƙin, akwai 'ya'yanta guda biyu sun fita yaƙin. Gaba ɗayansu waɗannan hudun sai aka kashe su a gurin yaƙi, aka kashe mijinta da ɗan 'ya'yanta guda biyu da kuma ƙaninta Sakhru. Amma da ta lodo gawansu a bayan raƙumi tana jawo su, sahabbai suna kan samu abin da ya same ki kenan na rashi, sai tana cewa ma balu rasulillah, wani hali manzo Allah yake ciki. Sai da aka nuna mata aka ce ga annabi can yana cikin koshin lafiya, sai ta ce kullu musibatin ba'da rasulillahi jalal, duk musibar da bata taba annabi ba wannan musibar kankanwa ce. Ma'ana da mijinta da kaninta da 'ya'yanta guda biyu da suka mutu a bakin annabi ba komai bane. Mu wannan shine tasirin mu, shine rainan mu, a haka muka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To babban abin da ya faru kowa ya sani, abu ne wannan mara daɗi da ya faru a garin Sokoto na wannan armiya da ta zo ta taba shugaban halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ta yi zagi kowa kamar yadda shi Muhammad Nasir yanzu ya karanta labari. Sannan an samu manyan malamai da suka gabata, duk ga su muna zaune da su, kowa ya hakaito mana irin abin da ya kawo na tsarabar da zai kwantar da zuciyar muminai masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma babban abin da ya tara mu wanda nake son da ya tarkizi a nan, wani ni'ima da aka taba wato annabi Muhammadu ya uwa mu gode wa Allah. Ni'imar da Allah ya yi mana, sai aka samu wani yanayi a tsakanin musulmai wanda an jima a ƙasar nan ba taɓa samun sa ba, ta yadda harshen musulmai gaba ɗaya da zuciyarsu suka dunkule a guri ɗaya, da 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a da 'yan izala da 'yan ba ruwanmu, kullum yana kowa ya fito yana Allah wadai da abin da wannan arniya Debora ta yi. Kowa ya fito yana Allah wadai. Kwatsam yau kawai sai muka tashi da wani sabon zagi irin na Debora wanda aka yi wa manzon Allah, kai fiye da na Debora. Daga bakin Ahmadu Gumi a masallaci aka nuno shi, an danna shi ya zauna, wai yana criticizing din musulmai cewa dan me za su kashe wacce ta zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana kiran musulmai da cewa dabbobi ne, haka bai kira. Kai daga ƙarshe ma ya kira 'yan Najeriya, ya ce 'yan Najeriya da ba su da tauhidi, kar ma kai zaton ya ware kowa, ya haɗa kowa, tunda duk 'yan Najeriya ne ya suka taru suka yi wannan abu. Sai ya haɗa kowa, sai ya ce 'yan Najeriya ba su da tauhidi, 'yan Najeriya da ba su abun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne za su zo su ce suna kashe wata arniyar da ta zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kalmar da aka daɗe tun muna yara, iyayenmu suka ce akwai daga cikin izala wanda suke faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su kira annabi kamar envelope, a'udhu billahi, su ce manzon Allah kamar envelope ne, an kawo maka wasiƙa ka zare takaddan ciki, idan ka zara takardar ka karanta sai ka yadda mi envelope din, ba haka bane? To yau Ahmad Gumi ya maimaita ta a cikin maganarsa ta wata hanya daban,
dan ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ake bukata ba, risala ake bukata. Kafirai ba da annabi suke faɗa ba, da risalar suke faɗa. Dan haka kawai mu risalan za mu kare, ba ruwanmu da annabi Muhammadu. Da haka wannan matan in ta zagi annabi Muhammadu ma ta zagi banza. Wanda gashi yanzu kun ji aya, Allah tabaraka wa ta'ala sai ya fito mana da abu ƙarara cikin bara'a malam, dan Allah ya gwada maka ƙarfin musulunci. Sura ko bismillah ba a fara da ita ba malam, ita ce surar da a cikin alkur'ani ko bismillah ba. Allah yana faɗa wa innaka su aymanahu, idan suka warware alƙawarin da kuka yi min ba'di ahadihim, bayan kun kulla wannan alƙawarin, wa da'anu fi dinikum, suka soki addinin. Allah ya ce faqatilu a'immatal kufri, ku yaƙi kafiran da suka warware muku alƙawari, innahum la aymana lahum, babu alƙawari tsakaninku da su da Allah yantahuna, dan dolan su ko suna so ko ba sa so su bar zakin addinin ku. La Allah yantahuna, kai da Allah ya kaman Allah ya ga mutane sun yi shiru, Allah sai tambaya ala tuqatiluna qauman nakasu aymanahum, zama za ku yi shiru, ba za ku yaƙi mutanen da suka warware alƙawarin ku ba na cewa ba za su soki addinin ku ba. Wa hammu bi ikhrajir rasuli, suka yi niyyar su kori annabi daga garin da yake. Allah bai ce ayi yaki saboda kafirai za su kori manzon Allah. Yanzu kuna ganin za a zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko musulmi ya zauna ya shu? Kai Allah yana tambayan ku a takshawnahum, tsoron su kuke ji? Ina Allah ya ce wallahu ahqqu an takshawu in kuntum mu'minin. Allah ya kamata ku ji tsoro ku mu'mine ne. Allah yana faɗa wannan abun karara alqur'ani. To asali a musulunci, wanda shi abin da wannan ɗan gidan gumi bai gane ba, jahilin wobi, jahilin jahilo, da ƙiƙin da ƙiƙai, wanda bai gane ba. Farkon musulunci da musulunci bai da ƙarfi, ai Allah ba zai ce wa sahabbai su fito su yaƙi waɗanda suka fi su ƙarfi ba. An kashe sahabban annabi, an zagi annabi a lokacin, an cutar da manzon Allah, amma da yake lokacin babu mutane masu yawa, sai Allah yake rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين ولقد استهزئ برسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا. haka duk gashi ayoyi suna da Allah yana rarrashi manzon Allah, saboda me lokacin sahabbai ba su yi karfi ba, amma lokacin da sahabbai suka tsaya da kafafunsu komai malam annabi ya kai tseko. Allah sai ce udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Yanzu an bude muku kofa, an muku izini, wanda duk ya taba ku taba shi, wanda bai taba ku ba to shikenan ba ruwan ku da shi. Ko da mushriki ne, wa ina adun minal mushrikina istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighuhu ma'amana. Haka alqur'ani ya faɗa. Ko kafiri ne yazo zai shigo garin ka, matukar baya taba alqur'ani, baya taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ka shigo da shi har ya ji karanta alqur'ani, ya ji karatun alqur'ani, ya ji zancen Allah, sannan ka dauke shi ka fitar da shi yadda babu abin da zai taba shi. Kuma mu muna faɗa, kiristoci su sani, ba duk kiristoci ne muke yaki da su ba, sai wanda suka taba mu. Ba ga kiristocin yanzu suna nan suna tayawa a garuruwan mu, ba ka taba, ba taba kowa ba, saboda bai taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma billahi alladhi la ilaha illa huwa, ko kai ne fafaro maka taba annabi muka ganka sai mun taba ka. Wannan magana ce ta gaskiya, haka Allah ya gwada mana, haka manzo Allah, kuma ba ma jin kunyan mu faɗar da wannan ilimin da Allah ya koya mana, da manzo Allah suka koya mana a fili. Sha'a man sha'a wa aba man aba. Daga cikin kiristocin akwai wanda aka samu sun girmama annabi, kullun su ba an zo kai har istishadi da maganar su muna yi. Zaka samu akwai wani yana nan kirista ne balarabi, yana yaban manzo Allah yana cewa aqbalta kal fajri wad dahal asariri yafidu wajhuka bin na'amati wan nuri ya sayyidi ya rasulullah ma'ziratan idza kabadika tibyani wa ta'biri ma za uwaffika min haqqin wa takrimatin wa anta ta'alu ala dhanni wa tadbiri. Kirista ne yake gaya wa manzo Allah, yace kai ma za uwaffika min haqqin wa takrimatin, wasu kalmomi zan gaya maka annabi wanda suka dace da girmanka. Yace saboda wa anta ta'alu ala zanni, annabi ka fi karfin tunanina, wata dabiri di yanda zan gwargwada girman ka annabi, na ga ka shige wannan girman. Kirista ne yake gaya manzo Allah wannan kiristan dan Allah tsakanin mu da shi yaki ne ko soyayya?
amma Debora da ta zo ta yi wannan abin dole a yi kulin kubura da ita. Matasan Sokoto muna son ku yi musu kabbara na jinjina. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Kuma duk wanda ya kama su Allah ya kama shi, wanda ya taba su Allah ya taba shi, wanda ya nemi walakanta su Allah ya walakanta shi, mulki yake gadara da shi Allah ya kwace, kudi ne Allah ya sa shi a cikin talauci, lafiya ne Allah ya sa shi a cikin rashin lafiya, duk abin da yake gadara da shi Allah ya kwace. Albarka Allah kowaye yace zai taba wannan, kuma wannan tragedy su sani ba wani musulmi ku lura. Duk kasan nan kowa ya sani ba taɓa yin lokacin da wani musulmi ya zo ya zagi Jesus ba. An taɓa yi. Akwai wanda ya san wannan waƙen su ɗaya? Akwai musulmin da ya taɓa ɗauko Bible ya yi kutubol da shi ko ya share kashi da shi? Akwai musulmin da ya taɓa zagin Bible? Kai akwai musulmin da ya taɓa zagin Papa Roma? To dan me za a mai da musulmi su zaman to kawai karan kaɗaniya shikenan komai in an tashi Qur'ani kaza a share kashi da Alƙur'ani, a jefa Alƙur'ani a toilet, a tashi Annabi Muhammadu a zage shi, musulmai a kashe su a kuma zage su. Haba malam, musulmi kamar yadda aka faɗa ne faɗa su, wallahi tallahi Qur'ani ne yake tare musulmai da yawa. Saboda me? Kaga kun ga matsalan jihadin nan da ake magana, jihadin nan ba a zo da ita ta fiskan da ta dace ba ne, amma in an zo da ita ta fiskan da ta dace za su tabbatar da akwai abin da ake cewa inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Abu ɗaya ne in ka zo ka ce a ko rai ne ko me mun sani in ta kunu ta alamuna fa innahum ya'lamuna kama ta alamuna wa tarjuna min Allah ma la yarju. Da haka wannan abu shugabanni su riski wannan abu. Kuma babu ma da ana ce ana ta lallabawa a hudubobin mu muna ta magana cewa wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam matasa ku ya guri ku danna zuciyanku, kar kowa ya ƙara danna zuciyarsa daga yanzu. Ba wani danna zuciya, kar ka yadda ka danna zuciyarka. Yawwa idan mutum ka ga ba yanda za ka yi da shi ne to ka je ka yi gayya ku lallabo ku dartar mai da hukuncin Allah. Wannan magana ce ta gaskiya, abin ya shige ne kuma muna jin labarin wai ba a tabbatar ba, watakila iya zama gaskiya watakila iya zama ba gaskiya ba, cewa wai kiristocin Najeriya sun ce za su fito, wasu daga cikin kiristoci ba za su fito su yi zanga-zanga. To shawara shi ne karka yi zanga-zangar ka area musulmai ka tsaya ne da dalta da abi kuna ka yi can da ebonyi ka yi zanga-zangar ka can ba wanda zai hana ka. Wai gwamnoni guda biyar duk gwamnan da muka ji sunansa mun dinga kamfen kenan Allah ya sai ya faɗi sai ya faɗi. Wannan magana abin da ya kamata mutanen mu su dawo da su kiristoci da koma waye su dawo da hankalin su jikin su, kar su rudu da maganar wannan wawan dolo dan gidan gumi. Dama haka ya kamata ya faɗa, shi haka ya kamata ya faɗa, saboda daga cikin su ne ake samun masu cewa iyayen manzo Allah suna wuta. A'udhu billahi. Daga cikin su ne ake samun masu cewa manzo Allah bai da albarka. Daga cikin su ne ake samun cewa manzo Allah mutum ne irin su. Daga cikin su ne ake samun manzo Allah ne kamar yan bulum. Daga cikin su ne wanda zai daga kara ya daga ya ce wannan karanta kuma manzo Allah saboda zai kori maciji da ita. Daga cikin su ne suke cewa kolbet mutum ya ga kolbet ruwa yana shigewa ya kuma yi amfani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk daga cikin su ne. Zaka ga in ka je Madina ga yan uwa da muka tafi Madina tare da su, zaka abun mamaki suna zuwa duk da Allah ya kunyata su abinda suke so su zartar na wahabiyanci a cikin garin manzon Allah har yanzu su kasa zartarwa. Abinda zai baka mamaki in ka je rawdar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ga mutum yana tsaye da dogon gemu da jan rawani kamar shugaban mai yana kallon mutane. In ka zo yana ce maka daga ka ji ba ka kalli manzon Allah fa ga diskan annabi yana kallon ka kana so ku yi munajaji, sai ka ji ya ce maka ilal qibla ka kallo al qibla kar ka zo kana bauta haza shirk. In ban da jaki alƙibla da zan yi zan kalle ta ai lokacin zan yi sallah ne ko zan kalla alƙibla. In ka gana kalla alƙibla zan yi sallah ne saboda zan bauta wa Allah a abudu rabbi. Amma manzo Allah da na zo na kalle shi kuma ba bauta mai nake yi ba, uhibbu kusansa nake. Ba wani wanda ya je tsaya a gaban manzo Allah da sunan cewa wai yana so da niyyar zai bauta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa yana bayyana tsananin soyayyarsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sai ga suna koran mutane. To duk irin waɗannan shi ɗan gidan gumin da ya je kun sa abun mamaki duk fajircin su
da kin su ga annabi. Amma a yanzu maganar da nake gaya muku, shi wannan dan gidan kwamitin bai sai taka kafa ya shiga Saudiya ba. Yana shiga immediately ba zai minti 10 ba za su kulla kansa. Sun gano fajiri ne dan ta'addani, sun gano la'ananne ne, kuma duk yadda aka yi wannan dan sinani, duk yadda aka yi wannan dan sinani, ku saurari karatu ne ba, annabi ba yake cewa kawai dan an taba wani annabi.